na san mata sun fi kowa wannan matsala, shi yasa ku iyaye ne, to don girman Allah ku gargaɗi 'ya'yanku musamman waɗanda kuka aurar, inda yake ta so kawo maki ƙarar mijinta dakatar da ita. Kun ga kakanninmu da iyayenmu magabata haka ba suka rika yi. Wallahi in kika zo gurin tsoho ku kina ce mata an man kaza an man kaza an man kaza, sai ta daka maki tsawa, ba za ta ma baki damar ba. Amma yanzu kuma iyaye na zamani su kam har tambaya ma suke yi, wala har tambaya suke ƴaƴan me akai bayan komawa ki me ya faru, to kin zama karamin mace kenan, ai da ke da wannan yarinya wallahi ba ku da bambanci, ina ma ta ɗaura ki hankali. To ya kamata iyaye su kula da wannan shi na da illa ƙwarai da gaske, domin ƙarancin illar da zai ma waɗannan 'ya'yan naku ya maku shine zai hana ki ganin mutuncin sirikinki. Sai kuma matsalolin da labudda min sai an yi bayanin su. Akwai matsalolin da sukan yi kamari kam dole wanda sai an sanya iyaye ciki, to ba irin su muke magana ba, muna nihin ƙananan matsalolin da za su iya magancewa da kansu su ma'auratan. To ke ma mace ki guji ɗaukar bayanai a halin da kike ciki kina zuwa kina gaya ma iyayenki, sai mijin ke ɓaci a idansu, shi ma namijin kuma kada ya tafi yana ta kai ƙarar matar shi musamman akan ƙananan matsaloli, sai matar ta ɓaci a idansa da kanta. Saboda haka mu kula da wannan, kuma ba wai iyaye ba, na dai magana iyaye